àrí ni mò ń lọ olólùfẹ́ mi bí n bá padà lè jẹ́ bá onílé bí n bá padà bá mi tọ́jú ọmọ mi mo fẹ́ ṣọdẹ lọ bá wọn bàbá mi ni. Kai da gani ka san babu tambaya dama sarauta sun gada ba taka haye suka yi mata ba. Gashi yau sun samu sarauta a ƙasar Yarbawa cikin shiga alfarma har da wani koren ganye da ke nuni da kore galarin rayuwa dan Allah sai a dakace mu. Àrí ni mò ń lọ olólùfẹ́ mi bí n bá padà lè jẹ́ bá onílé bí n bá padà bá mi tọ́jú ọmọ mi mo fẹ́ ṣọdẹ lọ bá wọn bàbá mi ni. Sanata Barau Ai Jibrin da mataimakin gwamna mai jiran gado Honorable Murtala Sulagaro da ɗan takarar shugaban ƙasa Bola Tinubu na ɗaya cikin ayarin da suke rakiyar manyan shaƙiƙan masoya na amana Baba Ganduje gwamnan jihar Kano da mai ɗakinsa Farfesa Gwaggo domin naɗin wasu salon sarautu a garin Ibadan na jihar Oyo a wannan rana. Hakika sarautun sun dace domin dai ko a ƙasar Yarabawan ba kowa ake ba domin dai ba kallon ƙarfin matsayi ko takama da ƙasaitar dukiya ake kalla a ba mutum irin waɗancan sarautu ba. Illa dattaku kyautata mutane wajen hidima ba dare ba rana. Kai kuma ka san cewa Baba Ganduje jagora ne da babu gazawa ko kasala a tare da shi. Wannan ta sa wasu ke tunanin aiki ma a jinin jikinsa yake. Inda batu ne na gina Kano da Kanawa. Aka ita ma dai Farfesa Gwaggo. Wannan ta sa samun matsayi irin na sarauta wanda ba zaɓe bane irin na siyasa ba ko ake ɗauka a bawa ba. Sai wanda aka gamsu da halayensa wajen kishin talaka mutum mara ƙyashi. Musamman ma dai a ƙasar Yarabawa wanda suna amfani da tabaran hangen nesa kafin ba da kowace irin sarauta a ƙasarsu. Sarauta Arefiwa Joye na ƙasar Ibadan wannan sarauta alfarma ce ta Baba Ganduje sai kuma yaye Arefiwa Joye ta Farfesa Gwaggo ce. Hakika sun fito cikin shiga ta alfarma da wani launin koren ganye da ke wasafa samar da walwala a cikin rayuwar al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Hakika mutanen na ƙasar Ibadan sun amsa kira an fito saboda shaida wannan sarauta wanda an cire banda jihar ta ɗau baki an daɗe kamar wannan domin dai sarauta ce ta mutunci da ake ba masu mutunci da kare mutuncin masu mutunci wanda ba saba cin mutunci ba. Da haka duk wanda zaka ji yayi suka kan wannan sarauta to zaka iske ba shi da manya a kusa domin duk wanda ya san girma da arziki sarauta ko ta tallan tsire ce a tasha ba a bar wasa bace bare irin wannan sarautar kasaita ta ban girma ga mutane masu girma. Dan takarar shugaban ƙasa Bola Tinubu da kansa ba aike ba saboda girman irin wannan sarauta ya aje aikin da ke gabansa ya je domin ya san sarauta ce da tafi karfin a siyo da kuɗi a kasuwa. Sanata Barau Ai Jibrin Maliya da Murtala Sulagaro mataimakin gwamna mai jiran gado a gobe da yadda Allah na ɗaya cikin ayarin da suka yi rakiya domin karɓo waɗancan sarautun alfarma wanda ya zuwa yanzu dai gidan biki da gidan suna a nan jihar Kano ba wata magana da hannun jarin ta ke tashi da shan jagwalgwalo a labban al'umma face magana wannan sarauta. Mu ma daga nan muna fatan Allah ta mu riko Allah ja kwana. Àrí ni mò ń lọ olólùfẹ́ mi bí n bá padà lè jẹ́ bá onílé bí n bá padà bá mi tọ́jú ọmọ mi mo fẹ́ ṣọdẹ lọ bá wọn bàbá mi.